Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wani. Ganin cewa wasu ba su fahimci wannan magana ta auren jarumi Ali Nuhu ba, shi yasa za mu kawo muku wannan labari domin wayar da kan masu wancan tunani. Da farko dai wannan magana ta cewa Ali Nuhu ya ƙara aure ba gaskiya bace, wato dai shiryen al'amari ne daga mai gabatar da shagulgulan biki wato Malam Ibrahim Sharukan, wanda yake shiryawa duk shekara domin tallata sana'arsa ta maganar bukukuwa. Wasu daga cikin jaruman da Sharukan ya shirya irin wannan abu akan su sun haɗar da Sadiya Adam, inda ta fito a matsayin amarya tare da wani bakuwar fuska a Kannywood, wanda shi kuma ya taka rawar miji. Har ila yau bayan jaruma Sadiya Adam, Sharukan ya shirya irin wannan abu akan Sani Danja da Maryam Yahaya, sannan ya yi wa Sadiq Zazzabi da jaruma Maryam Bu. A gaba za mu samu ku bayanin shi kanshi mashirin wannan shiri na haɗa auratayya tsakanin jarumai domin ku ji makasudin da yasa yake yi. Wannan shine lokacin da ya shirya irin wannan aure tsakanin jaruma Sadiya Adam da bakwai fuskar da muka gaya muku a baya. Mai ado da kyau alƙawari da shi na kulla, ba ni fargaba na san baya sani kwalla, inda babu haske nan za a jona sola. Sai kuma maganar da ake kai a yanzu wato auren jarumi Ali Nuhu da Ibrahim Sharukan ɗin ya haɗa. Duk lokacin da Malam Ibrahim Sharukan ya tashi irin wannan aiki yakan kashe kuɗi masu tarin yawa domin kuwa akan yi bikin ne kamar da gaske. Abokan ango sun sha anko, haka ma ƙawayen amarya ba a bar su a baya ba. Ko ba a faɗa ba, kuma kun san iya wannan ankon ba ƙaramin kuɗi aka kashe a kansu ba. Kuma duk lokacin da Sharukan na shirya irin wannan abu yakan karaɗe duk kafafen sadarwa domin kuwa jama'a sukan ɗauka kamar da gaske ake yin abin. Bari kuma yanzu kai tsaye ku ji waka a bakin mai ita, inda Malam Ibrahim Sharukan ya fayyace wannan al'amari. Ga Sharukan. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan a koda yaushe nake wa dukkan yan Kannywood gaba daya wanda suka halarci gidan biki, manya-manyan jarumai da manya-manyan yan matan industry gaba daya, aikin godiya da dukkan wacce ta zo gidan biki wanda na gabatar volume 5. Bikin Ali Nuhu da kuka gani da Maryam Lamido ba gaske bane, ni na shirya domin tallan yadda nake shirya biki, na shirya muku muka tsara komai tun daga gurin anko, gurin abinci, gurin kayan amarya, gurin decoration na musamman duk muka tsara muku. To ina godiya da dukkan wacce ta halarci wannan gurin biki, don haka 'yan arewa 'yan Najeriya gaba daya nake muku fatan alheri. Inda gurin hidimar biki ne mu tsara muku yadda ake tsara biki, ba wai a zo a bata gurin biki ba a tsantsaye a yi biki ba tsari, kun ga bai dace ba. Shi yasa muke gabatar muku da wannan sakalin na gidan biki yadda ake tsara biki. A gode mu na mu Malam Ibrahim Sharukan nake muku fatan alheri, nake cewa na gode. Shi kace na ce shi ne ke tayar da kura, in aka yi gumurzu wani har ta kai ka gyara, in aka yi fusata shi dan ya sa amara, kai idan ta ɓaci wani sai ta kai ka kura, da ni nake ba za ni ba, ba za mu so mu fara ba, babu hantara ba za na yi musu da